Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da yau. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna lafazi blog. A yau za mu nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin fim ɗin Indiya Hausa mai suna kububuwa. Wannan fim ɗin mai suna kububuwa kamfanin Sultan Film Factory su ne suka fassara shi zuwa yaren Hausa. Ba tare da na ɓata muku lokaci ba, mu shiga kai tsaye domin na nuna muku yadda za ku yi downloading ɗin wannan fim ɗin. Amma kafin na nuna muku, muna roƙonku da idan wannan shine ziyararku na farko a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna lafazi blog, da ku taimaka ku dafa mana alamar subscribing, sannan ku dafa alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za a dinga sanar da ku sababbin shirarrenmu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kuma ku dafa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Yanzu abin da za mu yi, za mu shigo cikin Google Chrome ɗinmu ne. Za mu shiga cikin Google Chrome ɗinmu ko browser da duk dai kake amfani da ita. Sai mu jira ta buɗe muna. Gashi browser mu ta buɗe kamar haka. So yanzu mu abin da za mu dafa nan wurin searching ne. Da yake mu dama mun ɗauko link ɗin website ɗin da za mu yi amfani da shi, ko na ce bidiyon already mun riga mun ɗauko shi, yana cikin clipper ɗin. So yanzu abin da za mu yi pasting ɗine ne kamar haka. Za mu dafe, sai ga pasting ne ya fito mana, mu yi pasting kamar haka. To da mun dafa sai mu dafa go, muna dafa go mu jira ya buɗe mana. Amma ku za ku iya samun wannan link ɗin, zan aje muku link ɗin wannan bidiyon a ƙasan description ɗin wannan bidiyon. So yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mana kububuwa PQ. So yanzu abin da za mu dafa, gashi nan ya nuna mana kuma alamar downloading. So yanzu abin da za mu yi kawai, za mu dafa download ne. Za mu dafa wannan sunan fim bidiyon. Gashi nan sun samu na your video is starting, your downloading is starting. So kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna min downloading ɗina ya fara. Sannan kuma idan kuka duba can sama, ga waje nan, idan kuka duba nan sama, gashi idan kuka duba nan sama, nan wajen da ke nuna alamar downloading, gashi in dai kun gane, gashi can alamun ga abu can yana downloading, alamun alama ce da ke nuna cewa fim ɗin mu ya fara downloading. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi. Yanzu gashi kamar haka, gashi za mu ja mu dafa haka. Yawa gashi kuna gani ga fim ɗinmu nan ya fara downloading, har ya kai kusan 1% za mu iya cewa. So wannan ita ce hanya mafi sauƙi da za ku bi domin ku yi downloading ɗin fim ɗin wannan fim ɗin mai suna kububuwa.